yace wa tansanal ahibatu ba'da ashirin min al-ayyam, idan mun mutu fa muka yi kwana 10, duk wanda yake kaunar ka ya fara mantawa da kai daga kwana 10 na farkon mutuwar ka, wallahi wani zaka zo ka samu ya shagaltu da abubuwan sa na rayuwar sa, kuma daga cikin ƴaƴan da kai kake ta faduwa da tashi akan su kake ta tara musu dukiyar, daga cikin su zaka samu akwai wanda wallahi wallahi idan ka mutu murna yake maka mutu. Ni na ga dan da baban su ya mutu aka tara dukiyar su kusan naira miliyan 7, dukiyar su tsagwaron kuɗi banda gidaje da filaye tsagwaron kuɗi ya kai naira miliyan 7 aka tara, to ana bin baban kuɗi ya kai miliyan 2. Mutum kusan 2 daga cikin ƴaƴan ko 3 ne suka ce wallahi ba za a biya wa baba wannan dukiyar ba, a biya bashin miliyan 2 su raba miliyan 5 gado, suka ce wallahi ba za a biya ba. Dan me yasa kafin ya mutu bai biya wa kanshi ba? Wannan ba su ne abin da muke tattara taron dukiya a kansu. Yasa idan mutum ya tara dukiya ba tarbiyyar musulunci, ya tara ƴaƴa ba tarbiyyar kitabu da sunna, wallahi ya shiga uku. Shine mawaƙi yace wa tansanal ahibatu ba'da ashirin min al-ayyam, masoyan namu daga cikin ƴaƴanmu da matan namu Allah yace za su manta da mu bayan kwana 10 da mutuwar mu. Lan tarana ihata, ba za ka sake ganin mai kukan ba ma, kukan ma an daina abin, duk idanun ma ya bushe yanzu, amma daina kukan mutuwar dama haramun ne. An gane magana da kyau ko? Lan tarana ihata minan nisyani illa lil hibat, sun manta da mu sai idan ka taɓa wani su kyauta ne yace oh da wani yana nan da shi zai ban kaza, kuɗin da kake bashi shi zai sa ya tuna da kai. Wa qad sirna izaman baliyat, a lokacin mun zamanto kasusuwa riddigaggu karyayyu rubabbu, duk an riɗe a kabari can kuma suna ta tasu da dukiya. To saboda haka kada ka ji cewa wai ka za ka dawwama a duniyan nan ko ka dinga san zama a cikinta da tare-tare a cikinta da kuma san ainihin wato zama a cikinta. Faqatinuha sari'u za'mi anha walau ramal italata fit tawa'i, faqatinuha, mawaki yace mai san zaman duniya da san tara abun duniya, sari'u za'mi anha shine mai gaggawar kaura ya batta. Ka lura ka gani duk wanda san duniya ya mara yawa Allah baya barin sa ya jima, yanzu nan sai Allah ya kalmashe ka sai ka tafi kabari, wallahi an gaba da kai. Faqatinu ha sari'u za'ani anha walau ramal italata fit tawa'i, koda ya nemi ya tsawaita rayuwa a cikin wannan halakakkiya tambadaddiya, to Allah madaukakin sarki ba zai bar shi ba. Wannan duniya wacce Allah madaukakin sarki ya halaka ta gaba daya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce wannan duniya ta kai kwatan kwatan fuffuken sauro daraja a gurin Allah, ma saqal kafiru fiha shurbata ma'i, da kafiri bai samu damar shan makwarwar ruwa daya a cikin ta ba, saboda Allah bai dauke ta a bakin komai bane, yasa ma har ya bar kafirai suna yin wani abu a cikin ta. Amma da a ce tana da wata kima a gurin Allah subhanahu wataala, da bai bar kafiri ya sha makwarwar ruwa daya ba, to wannan fa ita ce kabiyewa. Wacce manzan Allah yace ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikra wa ma walahu, a wata ruwaya yace wa tilawatul qur'ani, manzan Allah yace duniya la'ananniya ce tsinanniya ce, duk abin da ke cikin ta ma tsinanne ne, sai an batun Allah da makamancin sa ko kuma sai karatun Qur'ani da makamancin abin da ya shafi addini, duk abin da ba addini ba to tsinanne ne a duniya, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ba. To amma wannan duniyar ta zo ta hana mutane ibada, ta hana mutane sallah, ta hana mutane da'a, ta hana mutane karatun Qur'ani. Kaga mutum musulmi ne amma wallahi za a zo fage na gashi ga ka masa, amma sai kaga ya kasa yin wa kansa bayani balantana yi wa wani dan abin da bai taka kara karya ba na addini bai sani ba, ba ruwan shi, duk abin da ya shafi lahirarsa babu ruwansa, abin da ya shafi duniyarsa shine abin da ya sa a gaba, kuma shine wani